Lafiya lau wallahi. Ba wani abin fada za ka gaya fa. Kaga ina gaya ma idan za ka yi magana ka san da ba kake magana. Ai ni na za a kashe ka. Sai na sa a yanka ka a gidan da ba mun kai wallahi. Sai na haura gidanka na yi maka yankan rago. Ko na tura ina da matasa. Alƙawar nake gaya ma. Na sa mai da mutane gudagu a garin nan ba su da adadi. An kurmanta wasu, an gurgunta wasu, an kashe muku wasu, an rataye min wasu. Ai ba zari ba. An ka kake kurin. Ka nemi zaman lafiya yanzu. Yawwa shine kurin. Yawwa ya gari. Mutumin. Jaman. Kwana da yawa. Ya kokari. Kuma na so tuno kai ma kana bi na kudade. A'a ni gaishe ka. Karbar kudin ka taho kenan. A'a gaishe ka na zo in ce na yafe ma. Dama abin da zo in ga ma kenan. Karfa daga baya fa ka zo kuma allura ta tono. Wallahi ba kawai. An ce ka bar mu ka tara mun mutane. Halak malak na ban ma.